Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka, sunana Maryam. Ku yi haƙuri wancan bidiyon ta katse, ban yi niyyar ta katse ba, so kuma ban san in koma baya shi sanya zan ci gaba insha Allah. So daga nan wannan za ka yi downloading, step na biyu kenan za ka yi downloading ɗin pins ɗin da ka siya ko nawa ne sai ka yi downloading ɗinsu. Idan ka yi downloading ɗinsu kana iya idan a kwamfutan ka da kwamfuta kake using ka ɗauki screenshot na kwamfuta, idan ma a waya kake ka ɗauki screenshot. Idan ka ɗauki screenshot ɗin wannan screen ɗin ko na kwamfuta ko na waya sai ka zo canva.com sai ka yi arranging, ka yi cropping ɗinsu ɗaya bayan ɗaya sai ka yi arranging. So abin da zai faru ko kuma ka zo ka yi using snipping tool na wannan ɗinka na system ɗinka, idan da system kake amfani sai ka yi cutting da snipping tool sai ka jejjera su ɗaya bayan ɗaya as document sai ka yi saving. So amma yanzu zan yi using da Canva. So kun ga wannan ɗina pins ɗin da na siya ko da nawa ne za su cika ko sai ka yi scrolling ba matsala, ka ɗauki screenshot inda ya tsaya ka ƙara ɗaukar ƙasa haka har ka gama. So yanzu zan ɗauki screenshot. Idan na ɗauki screenshot bari na latsa. Kun ga sun ce in yi selecting area, ko ina iya in yi selecting ɗaya daidai ɗaya in yi saving in na yi niyya. Ina kuma iya in yi wannan duka. Sorry bai mun ba. Zan ɗauki screenshot. Idan kana so ka ɗauka duka ka latsa shift key ka danne. Kana farawa ka danne shift key. Kai subhanallah bana son ya mun haka. I'm sorry please. Screenshot. Idan a waya ne kawai ɗauka za ka yi gaba ɗaya. Ina zuwa, let me find out the problem. So na yi screenshot ɗin, to kai ma sai ka yi. Kun ga na latsa nan wurin, da na latsa sai na jawo nan wurin haka na riƙe shi har sai da ya kai mani inda nake so ya kai mani. Kun gani? Daga nan sai na sa Control S, amma shi saboda ina da extension ne a wannan ɗina a browser ɗina Chrome. So amma kai idan a waya ne kawai screenshot za ka yi normal yanda kake screenshot, sai ka zo wannan website ɗin canva.com ka buɗe account idan baka da shi. Na aje link ɗin shi a ƙasan bidiyon nan insha Allahu. So idan ka buɗe account idan baka da shi sai ka zo sai ka kai searching A4. Kuma ga A4 document nan ko, so zan yi searching zan jira sai ya buɗe sai in yi uploading wannan hotunan, in yi cropping ɗinsu in jejjera su daidai yanda nake so. So kuma ga shi nan na zo na yi searching A4 na buɗe blank document, so sai in zo upload inda aka sa upload sai in yi uploading wa'inda na yi snipping ɗin nan. Gaba ɗayansu ko ma nawa ne zan yi uploading sai in zo sai in jera su. Idan na jera su zan yi downloading ɗinsu. Kuma ga wa'innan na yi uploading su zan je in ƙara uploading sauran da na yi wannan. Da na yi su wa'innan snipping ɗinsu na yi. In kai uploading za ka jira, kun ga blue na yana tafiya za ka jira sai sun gama tafiya sun gama uploading, in ya so sai ka wannan. Kun ga nan 24% ne zan ɗan ƙara shi don ya girma yanda za ku gani. Kana iya ka sa date in ka so, in ba ka so kuma ka bar shi. So duk bayan kun ga sun gama loading kawai za ka taɓa ɗaya ne, in ka taɓa zai zo sai ka ja shi sama ka jera shi. Ka ɗan rage shi, kun ga ya zama tsakiyar fefan haka. In kana so kana iya ɗan ƙara ragewa saboda ka samu space. Ka zo na biyu shi ma haka, ka kula da size ɗin da kake ragewa. Kun ga wannan 57 by 11 point something inches. So yanzu bari in taɓa wannan in ga nawa ne na bar shi. Kun ga 98 ne wannan. Kun ga wannan it is too small kenan. Sai ka sanya su haka, duk za ka yi wannan ɗinsu ka jejjera su dukkansu har sai sun ƙare ko guda nawa ne ka siya. Idan ka jera ka ɗan bar space yanda za ka samu wurin damar yankawa haka. So idan ka jera duk ka gama, bari ɗan yi pausing bidiyon sai in gama jerawan insha Allah. So kamar yadda kuke gani ga shi na gama arranging ɗinsu gaba ɗaya na jera su.
kun ga na yi screenshot na siya pin da na siya pin na zo na yi screenshot da na screenshot shine na zo na yi uploading ɗinsa a Canva ga su nan na jera su. So tun na jera su next abin da zan yi shine zan je sai in yi downloading zan latsa wannan share ɗin. Idan na latsa share in a waya ne zaka ga wannan arrow ɗin ya kalli sama sai in ɗan yi scrolling kaɗan ga inda aka sa download nan. To zan yi downloading ɗinsa a matsayin hoto ko ko in yi downloading ɗinsa a matsayin PDF. PDF nake so saboda printing nake so in kai wa mai printer ya mani. Amma kar ku manta idan kun kai wa mai printer ya maku tabbata ya goge soft copy ɗin. Saboda wannan pins ɗin da ya ɗauke su ɗaya bayan ɗaya ya sanya akwai matsala. So sai in sa download. Ina yin download zai yi downloading ya sauka kan system ɗina sai in ɗauke ta ko kuma in tura mashi idan ina da number wayar shi a WhatsApp sai in ce ya min printing. So yanzu kun ga gashi nan ya gama bari in buɗe shi ku gani. Zan sa open. So kamar yadda kuke gani ga pins ina yanzu da an min printing zan je in sa sai ka sa scissors ka yi ciccire su kai cutting ɗinsu kamar yadda ake yin na kati kun ga su nan kowanne da number shi. So wannan shine yanda za ka yi printing data card ka jera su kai printing ka jera su sannan ka yi wannan. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro mu haɗu da ku a wata bidiyon insha Allah.